DJ Sauti and the Bit. Tabbas ina matuƙar tausaya ma kaina a halin yadda rayuwa ke tafiya da juyin waina. Allah shaida ne akan akwai wanda nake tausayin su fiye da kaina. Yawancin hanyoyin rabuwa na da ciwo inda za mu ɗora su a mahangar tunani kafin mu auna. Wani zai tafi ne ya barka a lokacin da kake buƙatar shi da ya yi maka rana. Wani kam zai barka a lokacin da ya samu madadinka wanda zai jibance shi ya nuna masa ƙauna. Ba shakka ni dai ina matuƙar jin yayadin har a cikin raina. Ya koya min rayuwa har ma da yadda zan kasance da kaina. Samun na biyun yayadin a rayuwar nan gaskiya sai an tona. Ina mishi kallon wani ɓangare nawa wanda ya kasance min majingina. Kwatsam a makaranta sai wani sub-prof ya shigo rayuwata da soyayya irin wadda nake ma yayana.